إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايها في أمواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na ranar Laraba, yau muna uku ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsiri suratul Hajj, inda za mu tashi kan aya ta 78 insha Allah. Bismillah. هو اجتباه وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم Allah maɗaukakin sarki ya ce, wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi domin Allah iya iyawarku. Huwa jitabakum, shi ne ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fi ddini min haraj, bai kuma sa muku kunci a cikin addini ba. Millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine wanda ya kira ku da suna musulmi tuntuni. Wa fi hadha, da kuma a cikin alqur'ani. Liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum, domin manzo ya zamanto mai shaida a gare ku. Takunu shuhada ala nasi, ku kuma ku zamo masu shaida ga mutane. Fa aqimu salata, dan haka ku tsaida sallah. Wa atu zakata, ku kuma bada zakka. Wa atasimu billahi, kuma ku rike addinin Allah. Huwa maulakum, shi ne majibincinku. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir, to madalla da majibinci, kuma madalla da mataimaki. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira muminai, ya ba su umarni da su yi ruku'u, su yi sujjada, su bauta wa Ubangijinsu, su kuma aikata alkhairi domin su rabauta. Ya ayyuhal ladhina amanu ruku'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma sai ya cike da batun jihadi. Kalmar jihadi din nan ta kunshi dukkan wani aiki na alkhairi da mutum zai yi gwagwarmaya don tabbatar da shi, sawa'un abin da ya shafi umarni da kyakkyawan abu ko hali da mummuna, wanda zai yi amfani da maganarsa ko da dukiyarsa ko da ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
kaga wannan ya tattaro dukkan wani aikin alkhairi da mutum zai yi fafutuka don tabbatar da shi wannan ya shiga kalmar ya shiga karkashin kalmar aljihad to ubangiji subhanahu wataala sai ya cike da batun jihadi saboda ya kunshi dukkan waɗannan abubuwa Allah ya ce wajahidu fillahi ku yi jihadi domin Allah ku yi kokari ku yaki zukatanku ku yaki shaidan sannan ku yaki kafirai waɗanda suke kokarin su ga sun hana ku bautar Allah ku yaki azzalimai don ku dawo da su daga hanyar zalunci zuwa ga hanyar adalci ku yaki waɗanda suka karkace wa hanyar Allah domin ku ga kun dawo da su zuwa ga hanyar Allah ku yi wannan jihadi tare da ikhlasi tare da tsantsanta shi domin Allah shine ma'anar fillah ku yi wannan kokari da za ku yi domin Allah ku yi shi da dukiyarku da rayukanku da harsunanku haqqa jihadihi iya iyawarku yadda za ku yi wajen ku ga kun tabbatar da abinda Allah yake so da manzansa wato ku yi jihadin da babu gazawa a cikinsa babu kasawa a cikinsa ku iya bakin kokarinku ku ga cewa kun tabbatar da waɗannan abubuwa ta hanyar da Ubangiji subhanahu wataala ya hore muku wannan umarni da Allah subhanahu wataala ya yi na cewa wajahidu fillahi wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin jihadul kuffar wato Allah subhanahu wataala yana zaburar da muminai da tashi su su yi jihadi ta hanyar fuskantar kafirai domin su ga sun ba wa addininsu kariya sun ceto ‘yan uwansu da ake zalunta da haka wasu sun ɗauke shi a matsayin jihadul kuffar daga cikin malamai wasu kuma suka ce a'a ana nufin aiki da dukkan wani abin da Ubangiji ya yi umarni da shi da barin dukkan wani abin da Allah ya hana shi ake nufi da jihadi a nan kamar Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku yaki zukatanku wajen bin Allah subhanahu wataala da ya masa da'a ku hana kawukanku da zukatanku bin soye-soyen zukata ku yaki shaidan ku hana masa damar yi muku wasuwasi ko rudarku da wasuwasin da yake muku a zukata hakanan azzalimai ku dakatar da su daga zaluncinsu hakanan kafirai su ma ku dakatar da su daga kafircinsu wasu daga cikin malamai sun tafi akan ra'ayin farko cewa kalmar wajahidu tana nufin jihadul kuffar daga cikin malaman da suka yi wannan fassara akwai Ibn Jarir at-Tabari akwai al-Imam ash-Shawkani hakanan akwai Ibn Ashur at-Tabari alayhi rahmatullahi a cikin tafsirinsa yake cewa wasawabu min alqawli fi zalika qawlu man qala ana bihi aljihad fi sabilillah ce maganar da take daidai wajen maganganun da ya kawo yace maganar wanda yace ana nufin jihadi fi sabilillah yace li anna alma'rufa min aljihad zalika domin duk sanda aka karɓi kalmar jihadi to abinda ake nufi kenan gwagwarmaya da kafirai domin a bawa addinin Allah kariya yace wannan shine yawanci idan aka ji mai magana yace jahadtu fillah to abin da yake nufi kenan amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kalmar wajahidu anan ba ta takaita ne akan jihadin kafirai ba ta kunshi duka wani nau'i na jihadi sawa'un jihadun nafs ko kuma jihadun shaytan ko kuma jihadun kuffar ko jihadun munafiqin ko jihadun ahlil ma'asi wa ahlil bid'ah duk wani wanda yake ya tara addinin Allah ya hana shi wato ya hana wato addinin Allah tafiya to kalmar wajahidu anan ta kunshi wannan nau'in na jihadi ta kunshi mutum ya yaki shaidan ya yaki san zuciyarsa da za ta hana shi bin Allah ya yaki shaidan da zai hana shi bin Allah ya yaki waɗanda suke bata addinin Allah ta hanyar dawo da su kan hanyar Allah da bayyana hujjoji akan abinda wato sabanin abinda suke kira gare shi to wasu daga cikin malamai sun zaɓi wannan ma'anar kamar Az-Zamakhshari a littafinsa Al-Kashaf kamar Ar-Razi a littafinsa tafsirin sa Mafatihul Ghaib
hakanan Abu Hayyan a littafin sa Al-Bahrul Muhit da Al-Biqai a nazamin Durar da Suyuti a cikin tafsirin sa tafsirin da aka fi sani tafsirul Jalalain hakanan Al-Qasimi a Mahasin At-Ta'wil da Al-Sa'idi a cikin tafsirul Karim Ar-Rahman duka waɗannan malamai suna ganin cewa kalmar wajahilu anan bata takaita akan jihadin kafirai ba tana nufin dukkan wata gwagwarmaya don tabbatar da gaskiya wanda take farawa daga kai wato mutum ya fara da kansa sannan kuma ya fara wato da na kurkusa da shi haka har ya ga ya tabbatar da abin da yake gaskiya Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Al-Hasan Al-Basri game da tafsirin wannan aya Al-Hasan Al-Basri yana cewa innar rajula la yujahidu fillahi haqqo jihadihi wa ma daraba bi sayf إن الرجل لا يجاهد في الله حق جهاده وما ضرب بسيف. إيكي تشيوا متنزي إيين جهادي دان الله إيا إيا وانسا ما تارد يات أتكو بيبا ما تارد يات لك أتكو بيبا أشيكا كلمة جهادي أنما تنا نفن كوي واتو روكو ما وارا كافري كو أينهم بسكن تسود يأيكي نسوبا تنا إي تنا نوكن دكم وننو إينا جهادي السعدي عليه رحمة الله شما تفسير ساء تفسير كريم الرحمن إكيتشا والجهاد بذل الوسع في حصول الغرض المطلوب وإن أكي نفي لجهادي شيني تيجي إيابا كنكو قرنسا نيجياس كم بقاتسا يجي إيابا كنكو قرنسا نيجي كم بقاتسا يجي فالجهاد في الله حق جهاده هو القيام التام بأمر الله naka jihadi iya bakin kokari shine mutun ya tsaya cikakkiyar tsayuwa da umarnin Allah sanai kirawo mutane zuwa ga hanyar Allah ta dukkan wata hanya da za ta kai zuwa ga tabbatar da haka ta hanyar nasiha ta hanyar koyarwa ta hanyar gwagwarmaya ta hanyar ladabtarwa ta hanyar tsawatarwa ta hanyar wa'azi da sauran hanyoyi duk da zai bi wajen ga ya tabbatar da addinin Allah wannan shine abin da ake nufi da al-jihad haqqal jihad wato al-jihad haqqal jihad tun yayi jihadi fillahi haqqal jihadihi wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai cewa ayat ta batakaita akan wato yaki ba ta kunshi dukkan wasu hanyoyi na tabbatar da gaskiya na tabbatar da adalci na dawo da mutane kan gaskiya na mutun ya yaki zuciyarsa ya tabbata akan gaskiya wannan shine abin da Ibn al-Jawzi a cikin tafsirin Sanadul Basir yace kuma wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai al-Fakhruddin al-Fakhr Ibn al-Khatib al-Razi yake cewa abin da ya dace a dauki ma'anar ayar nan a ce tana nufin dukkan wani abin da Allah ya kallafa mu bawa duk wani abin da Allah ya kallafa mu bawa ya umarni da shi yayi hali ga barin sa to kiyaye wannan abin shine jihadi kiyaye wannan abin shine jihadi Ibn al-Jawzi Azanul Masir ya hikaito maganganu uku daga cikin maganganun malamai game da haqqul jihad da Allah ya ce wajahidu billahi haqqillahi haqqa jihadihi inene haqqa jihadihi yace akwai maganganu uku na malamai ce magana ta farko shine wato mutun yayi iya matukar kokarin sa watan wajen yabi Allah subhanahu wataala yabi Allah iya baki iya wasa shine haqqa jihadihi yaga cewa ya sauke nauyin da ubangiji subhanahu wataala ya dora masa gurgurdan ikon sa wannan shine haqqa jihadihi wasu daga cikin malamai suka ce ikhlasun niyyati lillahi azza wajal bawa ya tsarkake niyyarsa ga Allah subhanahu wataala domin yana daga cikin abin da yake komai wahala mutum ya yaki zuciyarsa dan niyyarsa ta kubuta ya samu lafiyayyar niyya ya samu kyakkyawar niyya cikin ayyukansa Sufyan ath-Thawri alayhi rahmatullah yana cewa ba 'alajtu nafsi ashadda 'alayya min niyyati ba wani abu da nayi fafutuka da zuciyata akan sa kamar tsarkake niyya tsarkake niyya abu ne mai wahalar gaske saboda shedan da an-nafsul ammaratu bis-su da kyalekyalen duniya da zigar shayatinul insi ba za su ba mutum ya tsarkake zuciyarsa ba
mutum zai dauko aikin alheri rimi rimi amma shin shi dan yazo ya shigo masa da wani saki saki da wani waswasi jefa masa san aji san riya san ya nuna san kaza san kaza shikenan sai lalata masa aikin sa ko wasu su riga zuga shi daga cikin shayatinul insi cewa kana aikin alkhairi amma ka ki bari mutane su sani don haka ya kamata abubuwan da kake yi dan ma mutane su kwaikwaye ka ya kamata ka fito ka bayyana wa mutane ga irin aikin alkhairi da kake yi su riga bashi wasu hujjoji da wasu dalilai na banza in ba ai sa'a ba shikenan ko zuciyarsa ta gaya masa cewa ya kamata ya amfani da wannan domin ya samu matsayi cikin mutane domin ya samu yabo a cikin mutane don a karka kallarsa a matsayin mai aiki iri kaza wannan sai lalata masa aikin sa yana ji yana gani kamar yadda za a zo da mutane uku da za a wato da za a fara rura wutar jahannama da su ranar gobe kiyama kamar yadda zuciyin hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito aga dukkanin su abinda ya bata musu aikin su shine niyya lalacewar niyyar su ta bata masa aikin su kuma kowannen su yayi aikin da musulunci yake bukata wanda musulunci ma baya tsayuwa sai da aiki wato ayyukan da suka yi manya manya ne musulunci ba zai kafu ba sai da ayyukan su ba amma shedan yayi iya abinda zai yi lalata musu aikin su Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutum a zo da mutum tambaye shi Allah subhanahu wataala ya sanar da shi duk ni'imomin da ya masa har ya gane ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa ce to bai kai game da wannan ni'imar da nayi maka ce na koyi ilimi na karantar na koyi alqur'ani na karantar Allah subhanahu wataala ya ce kazabta ƙarya kake yi kai ilimi ne dan arkace da kai malam sannan ka karantar dan arkace makaranci wa qatila kuma an fada sai Allah subhanahu wataala ya bada umarnin a jashi akan fuskar sa zuwa jahannama sai a zo da wanda shi kuma yayi jihadi har aka kashe shi wajen daukar kalmar Allah shi ma a tuna masa ni'imomin Allah ya tuna lace to bai kai da wannan ni'imar yace jahadtu fika ya rab nayi jihadi saboda kai kuma har an kashe ni a wajen jihadi Allah ce da shi ƙarya kake an kashe kai ne kawai a ce maka sadauki ce maka jaribi kuma an fada shi ma Allah ya umarni a kama shi a jashi akan fuskar sa har zuwa jahannama zo da mutum na uku shi ma Allah ya tuna masa ni'imomin da ya masa har ya tuna ce to me kai da wannan ni'imomin yace na ciyar da dukiyar da ka bani dan daukaka addininka na taimaka wa mabukata Allah ce ƙarya kake kai dan a ce maka mai kyauta mai bayarwa mai sakin hannu kuma an fada yabo kake nema na mutane kuma sun yi shi ma ayi umarni a kama shi a jashi akan fuskar sa har zuwa jahannama to ka duba kaga dukkanin waɗannan mutane uku abinda ya lalata musu aikin su shine lalacewar niyyar su sayyidina muawiya da ya ji wannan hadisi sai da ya fashe da kuka ya fashe da kuka shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce jahidu fillahi haqqa jihadihi ana nafi niyya ka tsarkake niyyarka dan Allah domin babu abinda ya kai wannan mahala yin abu dan Allah a cire hufuzun nafs duk wani abu da zuciya take so ta samu na kaso a cire wannan daga cikin wannan aiki ya zama aiki da Allah wasu da ce abinda ake nufi da haqqa jihadi shi ne ka cika wa Allah alkawarin da yake da kai ka bauta masa shi kai ka bi umarnin sa kamar yanda shi ma kamar yanda kuka yi da shi alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan Allah ce ba mun yi alkawari da ku ya ku ya adam ba ku bauta wa shaytan Allah ce aufu bi ahdi ufu bi ahdikum ku cika mun alkawari na san cika muku na nawa alkawarin to suka ce haqqa jihadihi shine alwafa bi haqqillah azza wa jal shine mutun ya cika haƙƙin Allah subhanahu wataala
وشي يسا ذامك البغوي أشكين تفسير سمع علم التنزيل يكي تشيوا أكثر المفسرين بيوار أشكين مسنا تفسيري تشيوا سكي معنر حق جهاده سكتي أن تكون نيته صادقة خالصة لله عز وجل وتن يذنت نية ستقسكيات وما يأتن تنتاتك الله سبحانه وتعالى شنكالي وسنك تشكين ما لم يسكتي حق جهاده أنا نفن إيا إيا وركا وتن يأي استفراغ وسعه يأي إيا إيا نسا وجن يغتي ويابا الله سبحانه وتعالى ياكي يدوكو كنسا yayi abin da ya umarce shi ya gujewa abin da ya hana shi sai za mu ga al-biqa'i a cikin littafin sanadul durar bi tanasub al-ayi was suwar yake cewa abin da ake nufi da haqqa jihadihi shine istifragu ta'a istifragu ta'a mutum ya iya bakin ikon sa wajen ya ga ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala idan wajen yakar makiya ne wato jihadi fi sabilillah ko kuma jihadin nafs ya ki zuciyarsa yayi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce shi idan ayyukan alkhairi ne ko ayyukan ibada kamar haji to su ma yayi su kamar yadda Allah ya umarce shi to wannan shine ma'anar haqqa jihadihi yace shi yasa aka jingina kalmar jihad din zuwa ga damirin ubangiji ce jihadihi dan a nuna maka cewa abin yana buƙatar ikhlasi kuma yana buƙatar kai iya bakin ƙarfinka idan kuka yi haka to duk wani abin da zai zo ya hana muku isa ga manufarku ko isa ga samun abin da kuke so sai Allah ya muku maganinsa to wannan gaba ta cewa ku yi iya iyawar iya baki kokarin ku haqqa jihadihi yadda ya cancanta a ce kun yi haka ya kamata ku yi wannan ta sa wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar an shafe wannan gabar haqqa jihadihi suka ce fadar Allah subhanahu wataala da yace fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah ko ku kiyaye dokar Allah gurgurdan ikon ku suka ce ya shafe haqqa jihadihi domin haqqa jihadihi ana nufin ka kai iya matukar yanda zai zama ka biya wannan haƙƙin ka sauke wannan haƙƙin wane ne kuma zai iya cewa duk aikin da zai yi na da'a zai kai makurarsa ba zai iya ba tunda haka ne suka ce wannan aya mansukhi ya ce wato an shafe ta me ya shafe ta fadar Allah fattaqullaha mastata'tum a cikin suratul taghabun suka ce ita wannan aya ita ta shafe ta wasu daga cikin malamai suka ce a'a ba wani ba wata aya da ta shafa wata fattaqullaha mastata'tum tana nan haka nan wajahidu fillahi haqqa jihadihi ita ma tana nan illa iyaka dair tana bayyana dair ne wancan ta cikin suratul taghabun fattaqullaha mastata'tum tana bayani haqqa jihadihi din ana nufin kai iya baki ikonka iya iyawarka yasa da muka zo fassara muka fassara ta da haka وجاهدوا في الله حق جهاده وجهادي دون دوك كلمر الله إيا إيا ورق وكاكو وانا شيني ما أنا فاتقوا الله ما استطعتم كوي كواتو كوكيا دوكو كين الله إيا إيا ورق ابن القيم عليه رحمة الله أشكل لتافس زاد المعاد في هذه خير العباد يا كاو سابانم واتو ya kawo maganganun magabata da suka yi wajen fassara kalmar haqqa jihadihi yace ibnu abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya fassara haqqa jihadihi da cewa ana nufin istifragu taqati fihi mutum ya yi aiki iya kokarinsa iya iyawarsa ya kai iya karshen gejinsa iya kure malejinsa ce wannan shine haqqa jihadihi wa alla ya khafa في الله لومة لائم كره يجي تصوران زرجين مي زرجي game da Allah do abin da ya shafi addinin Allah to kada zargin mai zargi ya sashi ya dakata yace muqatil ibn sulaiman shi kuma yace abinda ake nufi da haqqa jihadihi yace i'malu lillahi haqqa 'amalihi ku yi wa Allah aiki yadda ya cancanta ku yi masa
wa abuduhu haqqa ibadatihi, ku bauta masa yadda ya cancanta ku bauta masa. Abdullah ibn al-Mubarak daga cikin malamai magabata yake cewa huwa mujahadatu an-nafsi wal hawa, shine mutum ya yaki zuciyarsa ya yaki san zuciya. Ibn al-Qayyim yace amma wanda ya kuskura cewa dai ayat ta shafa dai yace magana sa ba haka take ba, domin shi yana ganin haqqa jihadihi kamar an kallafawa mutum kenan yayi abinda ba zai iya yi ba, wanda kuma an sani cewa a shari'a a musulunci babu abinda Allah yake dorawa mutum sai abinda zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, babu at-taklif bima la yutaq, babu inda aka ce mutum yayi abinda ba zai iya ba kuma aka dora masa nauyin sai yayi. Shine yace haqqa tuqatihi da haqqa jihadihi, inda Allah ce ittaqullaha wattaqul ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, da kuma wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Yace wadannan abinda duk ake nufi shine ma yutiquhu 'abd ma yutiquhu al-'abd fi nafsihi, abinda bawa zai iya yi ba abinda ba zai iya yi ba. Wadhalika yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal al-mukallafin, wanda kuma an san mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu umarni, ya ba su umarnin ku yi kaza ku bar kaza, daban-daban suke. Wani yana da iko, wani ba ya da iko, wani yana da ƙarfi, wani ba ya da ƙarfi, wani yana da ilimi, wani ba ya da ilimi. To kowa gwargwadon irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Mai ilimi wanda yake da ƙarfi ya yi gwargwadon iliminsa da ƙarfinsa, mara ilimi ya yi gwargwadon irin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Shi ya sa ma in ji Ibn al-Qayyim gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, shi ya zaɓe ku kuma bai sanya muku kunci a addini ba. Kaga shi kenan duk umarnin da aka bayar babu umarni da abin da ya fi ƙarfinka, umarni ne ake baka na abinda za ka iya. Domin al-haraj yana nufin kunci, addini kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi yalwatacce ne, babu wanda zai gagare shi, babu wanda addini wato zai gagare yin addini. Kowanne gwargwadon iya abinda zai iya, gwargwadon bukatarsa, gwargwadon damar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore arziki ya yalwata shi, kowa kuma ya bashi gwargwadon abin da ya bashi, to haka nan shi ma addini yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu bil hanifiyyati samha, an aiko ni da addinin da ya karkacewa shirka zuwa ga tauhidi kuma mai sauki. Wanda idan muka zo gabar fassara fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, za mu yi ƙarin bayani akan wannan gaba. Imamu Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ad-Darimi da Ibn Hibban da Al-Hakim da wasu daga cikin malamai na hadisi sun rawaito hadisin Anas, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahilul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, jahilul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ashe kaga jihadi bai takaita kadai akan abinda ake zato ba, shine na yaki da waɗanda ba musulmi ba, ya kunshi gwagwarmaya wajen ɗaukaka addinin Allah da dukiya da kuma rayuka da kuma harsuna. Zan yi ɗan tambihi a nan ganin yadda mutane suke tashi suna fita. Babu shakka sallar jana'iza tana da falala, amma abinda ka tashi kabari ya fi falala. Abinda ka tashi kabari ya fi falala. Akwai mutane a waje waɗanda za su iya ɗauke wannan dama, ita fardu kifaya ne. Fardu kifaya ne, in aka samu waɗanda za su ɗauke sai su ɗauke wa sauran. Abinda ake gaya maka na faɗar Allah da manzansa, wanda shi ne kai ma wata rana za ka zama gawar, kuma yanzu kake da buƙatarsa, to kar ka tashi ka bar shi. Wannan sallar gawa koyaushe za a iya kawo wata ka yi,
amma ka tsaya ka ji wannan lokacin Imam Malik yana karantar da dalibansa in lokacin aka kira sallah sai wasu tashi su kama nafila yace to kaga abinda suke bari suna tafiya kan wancan suna barin abinda yafi zuwa ga abinda bai kai ba tasabbuna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair kuma a cikin irin wannan fice-ficen kana jan hankalin shi kansa mai karantarwar domin ba za ka ja masa rashin wato concentrating akan abin da yake daura ka cutar da su masu sauraro ka cutar da shi kansa mai karatu dan haka dan Allah ya yi hakuri idan mutum a waje yake shikenan in yana cikin ko mutum yana son duk sanda aka kawo gawar ayi sallar da shi sai ya rika zama a waje maimakon ya rika shigowa anan yana kawo mana tashwishi kaga mutum a tsakiye nan yayi ta tattaka mutane wai zai tafi ina ga rashin fiqhu ne wannan ya kamata a lura abin ya dade yana damuna amma yau na ga dole da in yi magana Allah ya sa a ji duk wanda yake da wannan fiqhu na cewa duk sanda aka gawa sai ya tashi ya fita to ya dinga zama a waje bana kaga ba wanda zai damu da ya tashi ya fita ya yi abin da duk ba zai damu amma ana karatu ki ta kikirtar mutane saboda kafi kowa sanin to ni ma in tashi mana in falalacce ni ma ba sai in bar ku ban tashi ji a yi sallar dawo in ko ka ce gaba da haka ni ma tana na zan bar to ga Malam Abubakar ya ce shi ma sai bi ni Imam Tirmidhi da Imam Ahmad sun ruwaito daga hadisin Fadalah ibn Ubay radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mujahid man jahada nafsahu to mujahidi shine wanda ya yaki zuciyarsa duk wanda zai karfafa maka cewa wato ni al-niyyatul-niyyah din da aka yi magana cewa wajahidu fil haqqi jihadihi niyyan nan gyara niyyan nan abu ne wanda yake abu ne to kaga yanzu kuma za a dawo to kaga za a yi ta yin haka yanzu za a kawo ta gaba kuma sai a fita akwai matsala Allah ya sa su wanda ne magana sun ji ba جهاد النفس وجهاد الشيطان واجب mutum ya yi zuciyarsa al'amaratu bisu an-nafs al'amaratu bisu mutum ya yi zuciyarsa da take umarta sa da mummunan abu mutum ya yi sheidan wanda kullun yake masa mummunan saki-saki wannan wajibi ne ya yi zuciyarsa ta hanyar ya saba ma abin da take so ta hanyar ya saba wa abin da yake hawanta da sha'awanta ya tilasta mata tabi Allah subhanahu wata'ala ya tilasta mata ta kauce wa saban Allah haka nan ya yaki shedan ta hanyar guje wa saban Allah ta hanyar guje wato waswasinsa da yake yi masa saki-saki da yake masa a zuciya wannan duka wajibi ne kowane dan adam mai zanto yana wannan haka nan jihadul munafiqin wato mutum ya tashi ya fuskanci munafikai wajen ya ga cewa ya kawar da shubhasu ya yi kokarin dakatar da makirce-makircensu haka nan ya fuskanci yan bid'a wajen ya ga ya dakatar da shubuhohinsu ya dakatar da yadda suke yada barna ya yaki barnar da suke yadawa ta bid'o'i haka nan masu saban Allah wanda suke yada wato alfasha da saban Allah a cikin musulmi a cikin al'umma haka nan jihadul kuffar ya fuskanci kafirai wanda suke kokarin kullun su ga sun bice hasken Allah kullun su ga sun kaskantar da al'ummar musulmi ya tashi ya fuskance su to wannan duka wajibin ne alal kifaya wani aiki ne wanda yake wajibi amma in wasu sun tsaya da shi sun sauke ba wasu sabanin jihadun nafs da jihadun shaitan jihadun nafs wa jihadun shaitan kowa dole ne yayi wannan wajibi ne akan kowa
أما جهال الكفار ده جهال المنافقين ده جهال أهل البدع ده جهال أهل المعاصي وأنه واجب على الكفاية إن وسو سنسايا لشي سنو كي وسو باقوة لقوة سيائي والنبا أكا إيا سامي إن دا أمين يكا زما واجب واجب من الواجب العيني يعين دي يزنتو باب وأنا دسكت سيائي وأنا أيكي to sai kowa ya zama a haƙƙin sa wajibi ne in kuma kowa yayi murus bai yi ba to duka Allah zai kama kowa haka nan lokacin da makiya za su mamaye kasar musulmi su shigo cikin garin musulmi to nan wajibi ne akan dukkan warwar da yake iya yaki ya tashi ya fuskanci su don a fitar da su wannan shine abin da ake kira annafir shi wannan baya buƙatar izini wajibi ne akan kowa su munafukai a cikin al'umma da ƴan bid'a da masu saɓan Allah waɗannan ana yaƙar su ne da hujja ana yaƙar su ne da bayani da wa'azi da karantarwa ba takobi ake ɗauka a yaƙe su ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki kansa kariya yaƙi munafukai ba duk da cewa Allah ya san ya sanar da su wasu daga cikin su amma bai yaƙe su ba da takobi haka nan wanda suke yaɗa bid'a su ma ba a ce a ɗauki makami a yi faɗa da su ba haka nan waɗanda suke yaɗa saɓon Allah su ma ba da makami ake yaƙar su ba ana yaƙar su ne da hujja da wa'azi da nasiha da karantarwa da jan hankali wannan kuma shine as'abu مراتب الجهاد هو أنواع الجهاد وأن يأتي إلى هجة يأتي إلى إلمي يأتي إلى دليلي يأتي إلى القرآن إلى سنة وأن يأتي قوة لنوع الجهاد وهلا لذلك قوة لزي إعيش بس وأن الله سبحانه وتعالى يباش مكان إلمي شيء ساذا قوانا نظاس يبتا sai jihadi irin wanda za a ɗau makami suna nan da yawa hal za ka ce za a tara irin wannan mujahidai a nan nawa ne ba za a samu ba amma jihadul hujjati wal burhan fa mutum nawa za a samu ba yawa to shi wannan ya fi yawa kamar yadda ibnul qayyim yake cewa fa jihadul munafiqina as'abu min jihadul kuffari jihadin munafikai ya fi wahala akan jihadin kafirai yace wa huwa jihadu khawas al umma wa warathat ar rusul shine jihadin da sai wasu mutane cikin al umma na musamman magada manzanni su suke yin sa su wane ne wadannan su ne malamai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi nagartaccen ilimi wanda za su tsaya gaban al umma su yi musu bayani da dalilai da hujjoji waɗannan su kaɗai ne za su iya wannan jihadi su murƙushe shubuhohi na munafukai da ƴan bid'a shi yasa ibnul qayyim ya ce wal qa'imuna bihi afradun fil alam a duniya masu yin wannan ƴan kaɗan ne wal musharikuna fihi wal mu'awinuna alaihi waɗanda ake haɗuwa a yi irin wannan tare da su waɗanda suke ba da taimako a kan irin wannan nau'in na jihadi jihadul albayani wal burhani wal hujja waɗanda suke ba da taimako a haɗu tare da su a yi malam ya ce wa in kanu humul aqallina adadan fa humul a'zamun inda Allah qadar ko da ba su da yawa amma a gurin Allah sun fi daraja masu irin wannan jihadin ibn al-qayyim ya ce wa lamma kana min afdal al-jihad qawlul haqq ma'a shiddati al-mu'arid mafificin jihadi ko daga cikin mafificin jihadi a ce mutum ya tsaya ya faɗi gaskiya tare da yawan waɗanda suke faɗa da ita ko ƙarfinsu masu faɗa da gaskiya ga su da yawa ga su da ƙarfi amma ya tsaya yana faɗarta ya ce wannan shi ne yana daga cikin mafificin jihadi kamar mutum ya tashi ya yi magana ya faɗi gaskiya a gaban wanda ake jin tsoron hukubarsa ake jin tsoron cutarwarsa wannan shi ne afdalul jihad
to manzanni su suka fi kowa samun kaso na irin wannan jihadin su ne suke da al-hazful awfar domin Allah yana aiko su a cikin al'ummar da ta kafirce masa da haka za su fuskanci wannan al'ummar da shugabanninsu da manyansu da attajiransu da masu mulkinsu su zo mafi tsoka na wannan nau'in jihadin hakanan malam ibn al-qayyim cikin littafinsa zadul ma'ad yake cewa wa amarahum an yujahidu fi haqqi jihadi Allah ya umarce su wato ya umarci mu'minai su yi jihadi saboda shi baki ikonsu baki iyawarsu kama amarahum an yattaqu haqqi tuqatihi kama da umarce su ji tsoron sa yadda ya cancanta su ji tsoro yace to kamar yadda malamai suka ce jin tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoransa an yuta'a fala yu'sa wa yuzkara fala yunsa ayi masa da'a kada a saba masa a rika ambaton shi kada a manta da shi wa yushkaru fala yughfar a rika gode masa kada a rika butulce masa wannan shine haqqi tuqatihi yace to fa haqqi jihadihi an yujahida al-'abdu nafsahu bawa yaki yayi gogormaya da zuciyarsa ليسلم قلبه ولسانه وجوارحه لله saboda zuciyarsa da harshensa da gabobinsa duka su bi kauya su sadu daga Allah subhanahu wa ta'ala fayakuna kulluhu lillah yadan to dukansa ka cokabinsa gaba daya ya bika shi ga Allah wa billahi kuma dan Allah bai bika shi ga kansa ga san zuciyarsa ba bai kuma mika shi ga sheidan ba wayujahidu shaytanahu bitakdhibi wa'dihi kuma yaki sheidan wanda yake masa alkaura na ƙarya yake sa masa gurace gurace na ƙarya ya saba ma umarninsa ya kibin hanyarsa domin sheidan har kullun yana yi wa sawa mutum burace burace ya'iduhum wa yubannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ji haka shi dan zai rike musu alkaura iri iri amma duk alkaura ne na rudi kawai dai ga rudin su yake musu wannan sannan ya amuru bil fahsha wal munkar sannan yana umarta su da aikin alfasha da mummunan aiki sannan kuma ya'iduhum al-faqr yana sa musu tsoron talauci yayin da aka yi buƙatar yayin da aka buƙaci dukiyarsu don a taimaki addinin Allah ko a taimakawa mabuƙata to sai ya rika yi musu rada kan cewa in suka yawaita bayarwa za su talauci to haka shaidan yake kuma dukkan wani abu mai kyau kokari yake ya hana su tsoron Allah ya hana su taƙawa ya hana su kame kansu ya hana su haƙuri ya hana su dukkan wasu ɗabi'u masu kyau dukkan wasu ɗabi'u da halaye na imani ya kokari ya toshe su to da haka mutum ya tashi ya yaƙi sheidan ya ga cewa bai ba shi dama ya yi nasara a cikin waɗannan abubuwa ba to idan ya samu ya yi irin waɗannan yaƙuna guda biyu ya yaƙi zuciyarsa ya yaƙi sheidan da kullum yake ta kawo masa harhare ta ko'ina in ya yi nasara a kansu to wanda ita za ta bashi shi zai bashi ƙarfi ya bashi dama ya yi nasara kuma akan magabtansa mayaƙansa wato waɗanda suka fito yaƙarsa don haka ba za a ce a fito a yi yaƙi da abokin gaba ba tare da cewa mutum shi karan kansa a cikin zuciyarsa yana ɗauke da abokin gaba zuciyarsa abokin gabarsa ce sheidan kuma ya yi nasara a kansa to ta yaya da wannan za ka yi nasara a kan abokin gabanka wanda za ku yi gaba da shi ba zai yiwu ba to shine anan abinda Ibn al-Qayyim yake cewa don haka al-jihadu bil bayan tige jihadi ta hanyar karantarwa ta hanyar wa'azi ta hanyar ilmantarwa ya dara yin jihadi bil yadi was sinan yayi jihadi da hannunsa ko da makamansa a wasu lokuta domin al-musharika fil jihadi bis sinan kathir wanda zai yi tarayya da kai idan makami ka ɗauko ya zo a yi tare da kai suna nan da yawa
amma idan jihadi ne ta hanyar hujja da bayani to wannan yana buƙatar wasu mutane na musamman wanda kuma ba su da yawa wannan kuma shine jihadul a'imma kuma shine afdalul jihadaini shine yafi kowane jihadi shine Allah subhanahu wataala ya kira shi jihadi mai girma inda Allah subhanahu wataala yake cewa law shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirina wajahidhum bi jihadin kabira Allah suka ce anan ana nufin jihadi da alqur'ani wajahidhum bihi ay bil qur'ani jihadan kabira Allah ya kirawo jihadin da zaka yi ta hanyar qur'ani ta hanyar karantar da shi ta hanyar bayyana dalilai ta hanyar rushe hujjojin ko shubuhohin makiya to wannan shine jihadi mai girma sannan Allah subhanahu wataala ya ce wajtabakum shine ya zabe ku ku mu'minai Allah shi ya zabe ku ya zabe ku don ku zama mabiya wannan addini na musulunci don ku taimaka ma wannan addini na musulunci don ku yi jihadi da daukar kalmar Allah sa kalmar sa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah kun tabbata mafi alkhairin al'umma da aka fitar da su domin mutane kuna umarni da kyakkyawan abu kuna hana mummuna kuma kuna imani da Allah Abu Inabata al-Khawlani radiyallahu ta'ala anhu kamar yadda yake cikin sunan Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam annabi yana cewa la yazalu Allahu 'azza wa jalla la yazalu Allahu 'azza wa jalla yaghrisu fi hadha ad-din gharsan yasta'miluhum fi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana tada shi na wasu mutane a cikin wannan al'umma wanda zai sa su aikin yi masa da'a don haka al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam ciki da alkhairi na farkonta da na ƙarshenta a kowane zamani a kowane lokaci sai Allah ya samar da wannan dashe na alkhairi wanda za su tashi su yi ta aiki domin tabbatar da da'ar Allah subhanahu wataala da yi masa biyayya Allah subhanahu wataala ya yabawa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yaba musu da cewa su ne khaira umma mafi alkhairin al'umma ya yaba wa dukkan mu'minai da cewa su zabin sa ne wannan kadai ya ishi mu'mini abin alfahari Allah ya zabe shi a cikin dimbin al'ummu da ya halitta tun daga farkon kafuwar duniya azuwa tashin alkiyama Allah ya zabe ka yayi ka cikin wannan al'umma yayi ka mu'mini abu shakka wannan ba karamar falala bace ubangiji yayi maka wanda ya wajaba akan ka tashi ka tsaya wajen gode masa ta hanyar yin abin da yake so da barin abin da ya hana ko wajtabakum shi ya zabe ku wato wannan kamar fadar dalilin da yasa aka ce da ku ku yi waɗancan abubuwa kenan يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده الله ce duk kai wadannan abu saboda mai saurin shi ya zabe ku kamar jumla ce ta'liliya a ce me yasa da aka ce mai wadannan ce saboda shi ya zabo ku zababbu ne a cikin bayin sa ya zabe ku dan ku karanci wannan addinin ku taimaka masa ku yada shi don haka duk wanda ya samu kansa a cikin tawagar al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam masu taimaka wa addini masu yada addini to yau Allah godiya ba iyaka saboda zabi ne da ubangiji yayi masa ce mahaliccinka wanda komai yake hannunsa a ce kai ya zabo ka babu shakka wannan ba karamar falala bace ba karamar daraja bace farkon waɗanda suka fara samun wannan zaɓi na ubangiji su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farkon waɗanda Allah ya zaɓu kafin na zo ka zo sun riga mu su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar su suka fara rungumar addinin su fara karɓar su hannu biyu suka kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam suka sadaukar da dukkan wani abu da suke da shi na dukiya da jin daɗi kai ƙarshe ma suka bar garuruwansu
suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam inda yayi hijira dan su taimaka masa suka hakura da kasuwancin su da noman su da duk abin da suka mallaka suka bar shi suka tafi dan su taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin sa wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin Allah yace shine ya karfafe ka da nasarar sa kuma ya karfafe ka da waɗannan mu'minan su waye sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam don haka lokacin da Allah subhanahu wataala yace ki yake cewa wajtabakum suwa ne ne farkon waɗanda ake nufi da wannan magana sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farko kafin ka ji ayar ko ni ya ji ko wani mu ya ji su suka fara ji su Allah ya fara fuskantar da wannan khitabi zuwa gare su wajtabakum shine ya zabe ku so daga nan kuma dukkan wani wanda ya tarayya da su a cikin waɗannan sifofi sifar imani sifar tsayar da addinin Allah da mara masa baya da bashi kariya to shi ma sai ya shigo cikin wannan kira ko wannan yabo na Ubangiji subhanahu wataala hu wajtabakum don haka duk wani mu'mini har zuwa tashin alkiyama da zai gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya aiki domin ɗaukaka addinin Allah bayan ya tsayar da shi a karan kansa to ya shiga ƙarƙashin wannan zaɓin da Allah ya yi wajtabakum shi ya zaɓe ku a nan tana ɗaukan ma'anar wajtabakum ya zaɓi wannan al'umma akan sauran al'ummomi da suka gabata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda cikin hadithin Musnad hadithin Anas Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa antum tufuna 70 ummatan yawm alqiyamati antum khairuha wa akramuha ala Allah ranar gobe kiyama ku za ku zo cikon al'ummu 70 ku ne cikon su ku ne na ƙarshen su amma kuma ku ne mafi alkhairi kuma ku ne mafi karamci a gurin Allah saboda haka zai iya ɗaukan ma'anar wajtabakum Allah ya zaɓe ku ku wannan al'umma sanda ya muku wata baiwa da ba kowace al'umma ya yi wa irinta ba wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj bai sanya muku kunci a addininku ba wanda wannan ita ce gaɓar karatunmu na gobe insha Allah abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh